Barkanmu da zuwa. Shin nononki ya cika da yawa ya kumbura ya zama ingot? Baki san yadda zaki yi da shi ba. Ya cika yana miki ciwo yana miki zuƙi amma baki san ya zaki yi ba. To ku kasance tare da har ƙarshen wannan bidiyo inda zan nuna muku yadda za ku magance matsalar cikar nonon mama ko kuma abin da ake ce mishi breast engorgement. Abin da ya kamata ki yi in kika samu wannan abin zaki kalli nononki na ciwo ya cika kuma zaki kalli kamar akwai ɗan lumps da dai sauransu makamancin haka ya cika sosai. To kuma kina jin zafi wataran har yana zuba miki zazzabi ko wani abu makamancin haka kuma ki ji nonon yayi nauyi sosai. To a wannan lokacin you will not be feel comfortable, zaki ji irin baki jin daɗi sosai baki san ma ya zaki ba. Abu na fari da ya kamata ki shine idan bebin ki tana nan zaki ɗauka ki sa baby nan a cikin nono ki daure zafin nan tana sokin sosai inda idan ruwan nono nan ya ragu zaki feeling relief ba ki ji zafi da dai sauransu ba. Sai kuma abu na gaba bayan bebin ta sha kuma idan still abin nan nonon a cike zaki ɗauki kofi sai ki expressing ki ajiye ko kuma ki abin da zaki ajiye domin an jima ki ba yarinyar ki ko kuma wani abu makamantan haka. In kuma yayi yawa ko kuma an hana baby shan wannan ruwan nonon saboda jinya ko kuma wani abu makamancin haka zaki iya matsewa kina zubarwa. To yadda ake matsa ko kasance tare da mu inda za mu yi bidiyo akan yadda za ku matse ruwan nono. To idan kin kai wannan abin sai kuma akwai abin da ana ce miki heat compress shine zaki saka towel a ruwan zafi sai ki dan dadana nonon ki inda shi hakan zai saki yi relieving na pain haka kuma zai stimulate na let down reflex inda ruwan nono zai na zubar kanshi idan ruwan nonon ya ragu zaki ji relief ba wai sai kin je kin sha magani ko wani abu makamancin haka ba. Cikin minti kalilan kin magance matsalar cikowar ruwan nono. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu kawo muku yadda za ku magance matsalar ciwon nonon mama.